Hausa Zone TV. tashar al'umma. To fa, kadin labaran nan ya kasance cewa jarumar Safara'u ta aiwatar da wani bidiyo tare da ita da wannan Ola Kano sakamakon misin ɗinta da yi lokacin da za ta zuba garin. Hakan ne ya saka yake kuka cikin rashin sani wanda kuna kallo da idanuwanku. Kullum su burin wasu mutanen masana'antar Kano ya za a saka sun tona wasu asiri, wanda kuma hakan ba daidai ba ne, sakamakon kin sani canin kanki ne, kin san a kwana 90 aka san ki. Duba da yanayin mutane da suke mana fassara akan cewa yan fim ba su da mutunci waye wasu daga ciki ne gaskiya, domin wasu suke ɓato su. Shi yanzu wannan Ola Kano din sanin kanku ne, gaba ɗaya bai daɗe da shigowa industry ba, sakamakon yadda mutane suke aibata shi akan irin zargin da yake cewa ma ko ya aure ta waye wanda gaskiya ba haka bane. Allah ubangiji ka samu dace shi dai so kuma idan kun riga da kun yi subscribe kuma da like sannan kuma da comment don mu ji ra'ayin. Hausa Zone TV. Tashar al'umma.